Ah, Comrade Ayuba Sharaɗa, me yasa kake tallan tare Ishak ya kasai da kuma Alhajin Baba? To, wannan tambayar na ji daɗin ta kware da gaske. Da ba don komai ba, Dr. Mutare Shak ya kasai soyayyar da take tsakanin da shi ta Allah ce gaskiyar magana. Don ba zan manta ba tun zaben da aka yi 2015, ba 2015, 2019. So 2015 kaga wanda ya takara, wanda suke takara tare dan sharaɗa ne, amma tun a wancan lokacin ban taɓa ji cewar zan ajiye ainihin wanda nake jin cewar na aminta da shi, na san mahimmancinsa da kwalitin da yake da shi a siyasance, kuma an ajiye shi na ɗauki wani wanda ba shi ba. Don Alhaji Mutare Shak ya kasai tun 2014 a siyasance nake bibiyarsa kuma nake tare da shi, wanda tun yana local government chairman. A ga irin ayyuka da ya rinka yi yadda ka san gwamna ne yake aikin nan. So duk wannan ka ga me wanda da yake da wannan kwalitin na wannan aikace tun yana local government chairman, to me zai faru idan ya zama shugaban, in ya zama dan majalisa mai wakiltar karamar kuma birni a majalisar tarayya, wanda alhamdulillahi a waɗannan yana shugaban karamar hukumar birni, ayyuka na ilimi, ayyuka na gyara ƙasa, ayyuka na menene a nan kusa da ni makaranta ma to miliyan nawa ya hanya aka siya. To kaga me yasa Aliyu karamar hukumar birni kuma ta siya. To kaga duk mutum da yake da wannan kwalitin kaga ai ba abin ajiyewa bane ba. Kuma idan ka diba tun a wancan lokacin mun yi din mai yiwuwa, alhamdulillahi, kawai lamari ne na Allah idan ya zo da abu bayan da za a yi, amma mun yi din mai yiwuwa wurin tabbatar tun a primaries an fito mun yi mobilizing, mutane sun fito an yi, kuma aka zo secondary election ma mun fito an yi su. Kawai wani jarabta da Allah ya jarabce mu da shi, kuma mun karɓi wannan jarabtar, wanda da izinin Allah wannan 2023 muna kyautatawa Allah zaton cewar Dr. Mutare Shak ya kasai shi ne zai zama dan majalisa wanda zai wakilci karamar hukumar birni a babban majalisar tarayya ta ƙasa da izinin Allah. To amma ai kamar